mace nagartacciya kullum tana kasancewa ne a cikin bashashatul wajh, fuskarta da fara'a, fuskarta a sake. Idan mijinta ya sallama ya shigo gida to zai samu fuskarta a sake ba a ɗaure ba. In ya kalle ta za ta yi mishi murmushi, za ta faranta mai zuciya. Wanda ma ya shigo gidan ba miji ba, idan ya shigo zai shigo da daɗin rai. Hausawa sun ce wai shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Shi sa saboda muhimmancin da hakan yake da shi a addinance, addinin musulunci ya sanya murmushin ma sadaka ne. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. To kuma sadakan nan in kina ganin kin yo wance kin ta zama sadaka, kin yowa ne kin samu lada, ina ga mijin da kike aure. Da haka ki kasance mace wadda take mai fara'a ce, wadda take mai sakin fuska. Mijinta idan ya shigo gida ba zai ga fuskar ta daure me aka yi, ni ba komai, ba gaira ba dalili ki rika menene ake cewa a Hausa, ki rika cika kina batsewa, ba a yi miki komai ba. Mijinki ya saba da ganin fuskar ki a daure, shikenan damuwarki ma da rashin damuwarki ba zai gane ba, saboda mai kullun ke fuskar ki a cikune take, babu fara'a babu annuri a ciki.